da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na nishadinmu inda muke karanta muku littafin menene so daga tashar Asra 24 TV. Shegiyar yarinya, ba ko abin da zan yi miki sai dai na aura miki wanda ba kya so. In kin ga dama ki mutu, tashi ki bani wuri. Ta yi kamar za ta tashi, amma fa ta fasa. Don Allah fa baba, ai cikin fushi ya yi sauri ya ƙaraso inda take, ya wanke ta da mari. Ji kake tas, ta yi maza ta riƙe wajen ta ja baya. Baba ko kashe ni za ka yi na yarda, amma don Allah kada ka bani Alhaji Nafi'u. Ya ƙarasa, zan kashe kin. Ya rufe ta da duka. Ko Hajiya Asabe ta kasa ƙwatar Nana a wurinsa, da yake ta san halinsa bai da yawan duka. Amma ranar da ya tayar babu daɗi, ta aike wa abokinsa Malam Kabiru. Shi ne ya ƙwaci Nana da ƙyar. Nana ta shige ɗakinta ta ƙulle, ta faɗa kan gado. Gaskiya ta yi lilis jikinta ya yi tsami, ta zauna kan gado, ta yi tagumi. Wallahi Allah ba zan auri Alhaji Nafi'u ba. Hajiya Asabe ta shiga ɗakin tana dubanta na wani lokaci. Kai mai ya haɗa ki da shi, alhalin kin san halinsa. Ta daɗa fashewa da kuka. Hajiya wai kan maganar Alhaji Nafi'u ne. Ke ki raba kanki da wahala, ni dai ba ruwana da wahala. Ki yarda ya baki wanda yake so, ki yarda ya baki wanda yake so. Kika sa ni? Na san komai Hajiya, ni dai Allah ba zan auri Alhaji Nafi'u ba. Ahab, wofi ki kashe kanki a wahala, ni ba ruwana. Ta juya ta fita. Babu ɓata lokaci ta tashi tana shirga kuka, ta soma haɗa kaya. Wallahi tafiya zan yi gurin Goggo a birnin Kebbi in kai mata kukana. Ni ba zan zauna ba in dai sai na auri Alhaji Nafi'u ne. Ta zube kayanta a bakin titi, wani mai jaku ya soma yi mata busa. Ta tsai da shi, Nasarawa ya miƙo kai. Ke kaɗai ko za a ɗauki fasinja? A'a ni kaɗai. To Naira 50 ya faɗa don ta yi, amma sai ta soma shirin zuba kaya. Tuni ya sauka da farin ciki samun gyaɗar dogo. Ya zuba mata kayan a bayan jagu, sannan ya buɗe mata ta shiga. Shi ma ya koma mazauninsa. Yara suka dinka shiga da kayan Nana falo. Tun kafin ta shigo suna ƙara. Goggo Hauwa ta tashi a lokacin da Nana ta shigo. A'a maraba da Nana. Daga ina haka? Ta yi murmushi. Goggo daga Maiduguri. Suka zauna, yaran gidan har da makwabta suka yi ta zuwa gaida Nana. Goggo Hauwa ta sa aka kawo mata ruwa da abinci. Nana ta ɗaɗɗaki ruwa, ba ta yi ta abinci ba. Yaya mutan Maiduguri, su yaya da su Hajiya Asabe? Suna lafiya Goggo, ta nutsu. Ke ko lafiya Nana ke kaɗai ba su yaya? Ba su taɓa bari kin yi irin wannan tafiyar ba. Ta taɓa baki. Ke dai Goggo bari, zan baki labari sai na huta, na gaji. Ta yi kamar ta ƙara wata tambayar, amma ta fasa. Shikenan, zo mu je ki kwanta, ki huta ko? A'a Goggo, sai na yi sallah. Bayan azahar ta zo ta kwanta don neman baccin, amma ina sai ta kasa. Maganar na cinta a zuciyarta. Ta sami Goggo a falo. Ke baki yi bacci ba? Ai Goggo na kasa. Ni aikin barni da tunani, ban san abin da ya faru ba. Ai ba wani abu bane Goggo. Ta zauna. Aure baba zai yi mini, shine na gudo wurinki. Ta kama baki, aure kamar yaya. Ta gyara zama. Wai aure zai yi min da wani mutum. Ni kuma ban so. Ta yi dariya. He. Da kin yi zamanki, ai abin haƙuri ake yi. Dube ni nan, ina bana so. Dole ya haɗa ni da uban yaran nan. Kin ga da daɗi? Ba daɗi ga mu da yara har 6? Har ma mun manta da abin da ya faru. Nana ta yi shiru, ta yi tunanin abin da babanta ya yi mata. Ai sai ta saka kuka. Wallahi Goggo gara naki. Ni fa wai abokinsa ne, wai shi Alhaji Nafi'u. Tsoho baki gan shi ba. Ke dakata, ta yunkura. Alhaji Nafi'u ba dukku, mai gidan sarkin yawa? Shi ne Goggo, tana kuka. Ta yi salati, au yarinya daina kuka. Allah ya tsare ki da Alhaji Nafi'u. Wannan ai ba sa'an yaya Sani bane. Sa'an yaya Auwalu ne mai rasuwa. Bari nan zaki zauna. Har Allah ya baki wanda kike so ki yi aurenki, ba ma zai san kina nan ba. Daɗi ya rufe Nana. Wallahi Goggo shi yasa na zo wurinki.
na san ke za ki share min hawaye. Auke dai bari, haba Alhaji na fi umme, waye bai san halin gidan wannan mutumin ba. Misalin karfe 9 Nana da Gwaggo Hauwa suka je falon Alhaji Sali, mijin Gwaggo. Ya yi wa Nana sannu da zuwa tare da tambayar mutan gida. Da yake sun san shi ne na farko da baban su Nana ke ji da shi a birnin Kebbi. Da ya buƙaci jin lafiyar zuwan Nana, sai suka rufe gaskiyar lamarin da cewa ai makaranta ta gama shine ta samu yardar shiga makarantar share fagen jami'a a nan birnin Kebbi, wato birnin Kebbi Polytechnic kenan. Ya tambaya, in ji Nana. Ya dubi sama, to wane fanni zaki karanta? Ni kin san ina koyarwa a fannin aikin gona. Mascom nake so. Ya gyaɗa kai, ba damuwa zai yi mana sauki. Sai da Nana ta yi hutu na tsawon wata guda cikin kwanciyar hankali ganin ta tsallake rijiya da baya. A sabuwar shekarar ne ta shiga jerin sabbin ɗalibai a makarantar share fagen shiga jami'ar ta jihar Kebbi. Shiga wannan makarantar ya ba ta damar tafiyar da sha'aninta cikin tsanaki kasancewar ba a riga an ɗora wani sabon darasi kan wanda ta sani a nasu ajin ba. Sai ta samu kanta a mai rashin isasshiyar damuwa. Ba ta da wani isasshen nazari, sai dai abin da suka karanta ɗin ya zame mata tafsiri. Don haka takan ji daɗin tara ƙannanta ta yi musu tatsuniya. Zamanta a gidan ya kawo hutu domin muddin tana gidan, to yara na ɗakinta sai ka ji gidan shiru da wani siyaso rashin ji. In aka ce Nana sai ya nutsu. Gudun kada ya yi asarar biskit ko tatsuniya ko fina-finan mutum-mutumi wato katun. Ta sami ƙarfin gwiwar zama a birnin Kebbi ne sakamakon labarin marakan mahaifinta da take ji a wurin aminiyarta Suwaiba ta wayar tarho, inda takan ji an ce mahaifin nata bai nuna wata isasshiyar damuwa akan gudunta ba, sai dai ya ɗauki alkawarin ko ba daɗe ko ba jima in ta dawo sai ta auri Alhaji Nafi'u. Da fara zuwanta ta samu ƙawaye da dama, sai dai waɗanda suka fi shakuwa har suke musayar ziyara su ne Ni'ima da Faruk da Rashida da Ali. Tana tsuguna kan gado, yara wajen 5 kewaye da ita, tana musu karatu. Na shidan su Umar ya shigo. Anti wai ana sallama da ke. Gabanta ya faɗi. Kai waye? Kai waye? Kamar daga Maiduguri. A'a anti, wannan ɗan nan ne, abokin ma kawu Gali ne. Ta yi shiru tana tunani. Ka gaya wa Gwaggo? Ita ce ma ta ce in zo in gaya miki. Ta gyaɗa kai. Oke, ina zuwa. Yana zaune cikin motarsa ƙirar Honda. Motar na ba da kiɗa a hankali. Sautin shahararriyar mawaƙiyar nan ne Brandy. Waƙar I Wanna Be Down. Waƙar I Wanna Be Down. Yana bin waƙar cikin kaɗa kai. Sanye da farar shakwara da jamfa da wando na boyel. Ya ɗora hular ragowar yadin a kansa. Da ba yawan gashi sai walƙiya da alamun tsayuwa. Sai walƙiya da alamun tsayuwar tuntu a gaban kan. Kai da ganinsa kaga matashin tuzuru. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen babi na 3. Ku biyo mu a sati na gaba domin ci gaba da sauraron wannan littafi naku menene so. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.